Gaskiya ne wannan babbar rana ce da kuma Allah ta mu ranar bikin kawa Rufiya da Abdulrahman su bi za ku ce yan uwa wallahi babu abin da zamu ci sai ni mu ce alhamdulillah tun da an yi taro lafiya fatan da zamu yi kuma ubangiji Allah mai da kowa da kowa gidansa lafiya an gode amarya kuma Allah ba su zama lafiya inda muka zo bikin nan lafiya Allah ya sa mu zo na lafiya amin ya Allah sha mu ziyarar da za ka ci wallahi amin ya ke Abdulrahman mutiya da su ka samu lokacin sa har sai ka zo sai ka ga abu da ke okay to